Hukumar taimakekeniya na kiwon lafiya wato Yobe State Contributory Healthcare Management Agency (YOCHMA) a yunkurin su na yalwata tsarin kiwon lafiya a fadin jihar Yobe baki daya. Idan za ku tuna, hukumar an samar da ita ne a shekarar 2019. Daga samar da hukumar ta cimma nasarori a yayin da ta yi wa ma'aikatan gwamnati rajistar kiwon lafiya bai daya. Daga baya ta jagoranci baiwa al'umman jihar Yobe kiwon lafiya kyauta, wanda ya hada da yara 'yan shekara 5 zuwa ƙasa da dattawa 'yan shekara 60 zuwa sama da mata masu juna biyu domin samun kyakkyawan kiwon lafiya wanda gwamnatin tarayya ta dauki nauyin yi. Hukumar ta jagoranci ba da kiwon lafiya wanda mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Malabu ne ya kirkiro domin tabbatar da al'umman jihar Yobe sun samu kyakkyawan kiwon lafiya, wanda babban sakataren hukumar Dr. Babagana Tijjani ya jagoranta tare da ma'aikatansa. Kana yana jinjina wa ma'aikatan domin tabbatar da tsayawa ka'in da na'in domin tabbatar da haƙoƙin al'umma ya isa a gare su a faɗin jihar Yobe baki daya, wanda a shekara ta 2022 ne suka kammala wannan tsari da kuma tabbatar da wannan tsari na kiwon lafiya wanda gwamnatin jihar Yobe a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Malabu ne ta dauki nauyi. Daga bisani hukumar a gargashin jagorancin babban sakataren kiwon lafiya ta taimakekeniya YOCHMA Dr. Babagana Tijjani domin kwarewa aiki da ganin kuma ya ci da jihar gaba ta bangaren kiwon lafiya, ya gwamutsa kungiyoyi masu zaman kansu a wannan tsari na kiwon lafiya ta taimakekeniya a kuɗi kalilan naira 12,000 kacal a shekara. Babban sakataren hukumar Dr. Babagana Tijjani yana jinjina wa al'umman jihar Yobe don ganin cewa sun karbi wannan tsarin da kuma yin rajista domin sauƙaƙa wa al'umman jihar Yobe da kuma samun kyakkyawan kiwon lafiya cikin sauki da kuma wadata da kuma kyakkyawan tsari. Babban sakataren hukumar na kira ga daukakin al'umma da a dage da addu'a da wannan gwamnatin da ta amince da wannan tsarin domin tabbatar da an ci wannan gajiya ta taimakekeniya ta kiwon lafiya don a gudu tare a tsira tare. Wannan sako ne ta musamman daga hukumar taimakekeniya na kiwon lafiya wato Yobe State Contributory Healthcare Management Agency (YOCHMA) a karkashin jagorancin haziki masanin makamar aiki Dr. Babagana Tijjani.